gaskiya ne gaskiya ne kamar yadda masu ji da masu gani da masu sauraro suka sani, ni suna na Mustapha Badamasi na Baraska, ba na rigima da gwamnati. Naziru sarkin waka baya rigima da gwamnati. Sunusu Oscar director ko foto baya rigima da gwamnati. Aminu Alan waka baya rigima da gwamnati. Salisu Ofisa baya rigima da gwamnati. Musbahu Ahmad baya rigima da gwamnati. Dukkanin mutanen da na lissafo muku, idan har an waye gari a siyasa a jihar Kano mun yi kwankwasiya, ba kowa ya sa muke kwankwasiya ba face wanda yake rike da hukumar sansu shine silar sanadiyar tafiyar mu kwankwasiya, saboda abubuwan da yake yi marasa daɗi, marasa kima da martaba da mutunci. Wallahi azimu, wallahi azimu, wallahi azimu, wannan mutum da yake rike da hukumar sansu shine salar fitar mu koma kwankwasiya kaf baki daya. Kuma ba mu ba ma, har da ma wasu da muhimmai da ban kama sunansu ba suna nan. Amma jama'ar cikin masana'antar Kano ku sani, mun yi kira an kuma amsa kiran mu, mun yi koke an karɓi koken mu. Kuma ga dukkan alamu yadda nake gani, waɗannan mutane masu kima a jihar Kano da mutunci da suka kira mu zama akan wannan abun za su yi mana adalci. Kuma ko bangaren mu ko duk wani bangare wanda ya ga an yi wannan zama, abin da aka tattauna bai masa daɗi ba, mu runguma da Allah bai haƙuri. Babu abin da ya gagara Allah subhanahu wata'ala. Amma dai yanzu duniya ta fahimta cewar wannan mutumin zaluntar al'ummar masana'antar fim yake. Babu wani ci gaba da ya kawo masana'antar fim. In kuma akwai na kalubalanci duk mutum dan girman Allah, dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce ga abu guda ɗaya tak da al'umma suka ƙaru da shi. Wallahi al'azima bai taimaki gwamnati da komai ba sai faduwa, sai rashin riba. Domin ya kamata a ce idan an fitar da wanda yake tace fina-finai a cikin yan fim, to ya zama to duk wani ɗan fim ya kare gwamnati ko da aransa baya so, ba don komai ba domin ya martaba wanda aka ba wa wannan guri na sansojin wanda yake rike da shi. Amma a halin da ake ciki a yanzu, a faɗi mutanen tsakani da Allah wani ci gaba aka mana, wace rana aka yi mana, wani taimako aka yi mana sanadiyar ɗan cikinmu shi ke rike da wannan guri. Ina faɗa har a zuciyata, har ga Allah, wannan bayanin da dai in baka gamsu ba, dan girman Allah, dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan ni ne zai zama silar sanadiyar a kai ni prison har sai tenuwar gwamnati ta kare, za ka iya kyale yan uwana yan fim, na sadaukar da raina da rayuwata dan girman Allah ka kai ni prison har sai tenuwar ku ta kare akan yan fim da za ka ci gaba da kama su, ka kyale kowa, na sadaukar dan girman Allah ka daure ni ka kai ni prison, na sadaukar da rayuwata tsakanina da wanda ya halicce ni, ka gani kai Allah zai barka ko Allah zai kyale ka. Amma gwamnati ki sani, wallahi babu wani da a cikin mu da yake rigima da ke face wannan wanda yake rike da sansu. Wallahi al'azim shine sanadiyar silar komawa duk wani dan fim kwankwasiya. Na rantse da san yadda ya kusa bare, ni na sadaukar da raina dan Allah karka bar da rai.